ina da tambaya. Wai me yasa mata ba sa son mazajen da ke son su tsakani da Allah? Mazaje na kirki na gari sun fi son wanda za su yi ta gana musu azaba. Why? Me yasa? Like, za ki roƙi Allah, Allah ya baki mai son ki tsakani da Allah na gari, bla bla bla. Idan kuma ya bamu, sai mu ta gudun su. Mun fi son wa'ancin tsinannin ko da yake na cira kaina ba na ciki. Mata sun fi son irin tsinannin nan. Why? I need an answer. Ladies, kar ku bari maza su ci gaba da yaudaranku. Idan namiji yana da hali, yana da kuɗi, yana da komai da zai iya aurenki. Let's say kun yi shekara ɗaya. Kuna magana shekara 2, shekara 3, maybe shekara 4, maximum 5 years. And bai fito ba, ko kuma kullum yana zan fito. Maganin gaskiya yana bata miki lokaci ne kawai. He's not gonna do it at all. Just use your head and run. Check out now.